kwana biyu. Da Allah an ce dan duba min ta nan bayana duk da dai malamin ta bayana nan. Ba matsala bayan ne? Babu dan alamun an dan wani abun nan ko? Ai ni da cijo ban ga inda yayi tudu da gangare ba kamar da sauran kwarin ka ai ba wanda alhamdulillah ka sani ne lokacin da muna yara to a da duk lokacin da aka ce mun shiga cikin banɗaki za mu yi wanka ikon Allah to idan na gama wanke jikina nan gaba daya to bayan na bambaro shi nake sai na sashi a gaba na sai in saka soso da sabulu sai in wanke bayan naka tas in na gama wanke shi tas na kwararwa kuma sai in mai da shi sai in daure shi sai in tambaye ka ko ya dan fara sakwarkwacewa ne yanzu a da lokacin abin da kuke kenan kai to yaya na sani tsito ikon Allah lokacin da muna kanana idan zai yi wa kansa kwalliya kiran me yake sai ya cire idanuwansa sai shine wai shi da wannan idan da shi zai amfani ya gyara fuskar sai ya gyara fuskar sa kalau yayan naka aikin sa kenan kawai in har zai dan duba idan sai dai kawai ka dauko ragal kuwa wannan dan baiwa ne a dan baiwa ne nagode tunda yayi to Allah ya taimaka zan zo in samu tareshin ku na kwanakin baya ka san kudin na daban ne fa